BBC ta rawaito cewa wata kotun shari'ar Musulunci da ke birnin Kano a arewacin Najeriya tana can ta soma shari'ar malamin nan na jihar Sheikh Abduljabbar Kabara. Jami'an gidan gyaran hali ne suka kai malamin kotu da safiyar Laraba domin a soma shari'ar sa a kotun, wadda mai shari'ar Ibrahim Sarki Yola yake jagoranta. Ranar Juma'a 16 ga watan Yuli ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin a gaban kotu bisa zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a, zargin da ya sha musantawa. Wakilin BBC da yanzu haka yake kotun ta kofar kudu a birnin Kano ya ce da alama Sheikh Abduljabbar yana cikin ƙoshin lafiya, sai dai ya ɗan rame. Alƙali Sarki Yola ya bayar da umarnin a shiga da Sheikh Abduljabbar cikin akwatin da wanda ake ƙara ke tsayawa. Aisha Muhammad ita ce ke jagorantar lauyoyin gwamnatin Kano. A bangaren Sheikh Abduljabbar, lauyoyinsa sun hada da Salim Muhammad Bakaro da Yahuza Muhammad Nura da Bashir Sabiu RS Abdullahi YI Abubakar, Zubairu Abubakar, Yawu Abdullahi Umar, BS Ahmad da kuma Umar Usman. Yadda aka yi zaman kotu na yau Laraba, Alƙali Sarki Yola ya ce, a ranar farko da aka gabatar da ƙara, an karantawa wanda ake ƙarar laifin da ake tuhumarsa da aikatawa, amma ya musanta aikata laifin. Ya tambaye shaidu, lauyoyin gwamnati suka ce suna da shaidu bayan an tambaye su ko suna da shaidu. Alƙali Sarki Yola ya tambayi lauyoyin gwamnati shin sun zo da shaidun da suka ce suna da su. Lauya Aisha ta ce, mun samu dukkan bayanin shari'ar da ake, kuma muna neman kotu da ta bamu wata rana domin gabatar mata da shaidu. Hakan zai bamu dama mu haɗa da bayananmu tare da tuhumar da muke yi wa Sheikh Abduljabbar. Wannan shine roƙon da muke yi wa kotu. Daga nan sai Alƙali Sarki Yola ya bai wa lauyan Sheikh Abduljabbar damar yin magana. Lauya Sale Bakaro ya ce, an kawo wanda ake ƙara kwana 12 da suka gabata, amma abin bakin ciki ne masu gabatar da ƙara ba su shirya tuhumar da suke magana ba. Wannan ya nuna cewar so suke su kawo tsaiko, ba so suke a yi shari'ar ba. Wanda ake ƙara yana tsare a gidan yari bisa umarnin kotu. Wannan shine abin da muke jayayya a kai game da bayanin mai gabatar da ƙara. Lauyan ya ce akwai ƙa'idoji da ake bi wajen ɗaukaka ƙara, ba bayan kwashe tsawon kwanaki 12. Yana mai cewa babban abin bukata shine a yi wa kowa adalci. Lauya Bakaro ya ƙara da cewa, ina ishara ga Suratul Hadid aya ta 20 inda Allah subhanahu wata'ala yake cewar dalilin saukar da Alƙur'ani shine domin a tsayar da adalci a tsakanin mutane. Idan sun ce ba su da shaidu, babu yadda suka iya idan har kotu za ta ɗaga wannan shari'ar su kawo dukkan shaidun da za su gabatar a gabanta. Lauyar gwamnati Aisha ta taso za ta yi tsokaci, amma alƙali ya ce ta saurara sai lokacinta ya zo. Yana mai cewa zai yi wa kowa adalci ta hanyar jin ta bakin kowa. Daga nan lauyan Sheikh Abduljabbar ya buƙaci lauyan gwamnati su kawo musu sunaye da hujjojinsu da kayan nuni da adireshin da takaitaccen jawabi na shaidunsu da kwafi bayanan wanda ake ƙarar yayi a wajen 'yan sanda. Kazalika sun buƙaci a kawo rahoto na murya ko bidiyo da hoto ko wata takarda da za su yi amfani da ita a gaban wannan kotu kafin ranar da za a fara sauraron shaidu. Lauya Aisha ta ce, mun saurari jawabansa kuma bayanansa a zarbaɓi ne. Mun nemi kotu ta ɗaga shari'ar ne domin mu kawo tuhumar da muke yi masa. Ai caji ya ƙunshi dukkan wani bayani da muke buƙata. Lauyan wanda ake ƙara ba shine zai faɗa mana yadda za mu tsara ƙararmu ba. Kuma muna roƙon kotu ta bamu ranar 25 ga watan Agusta shekara ta 2021 domin a ci gaba da shari'a. Lauya Sale Bakaro ya ce, na gamsu da bayanan da lauyar gwamnati ta yi. Bayan jin ɓangarorin biyu game da ranar da ya kamata a ci gaba da zaman kotun, alƙalin ya yanke hukunci kamar haka. Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya ce, an ɗage shari'ar Sheikh Abduljabbar zuwa mako 3, wato za a koma kotu ranar 18 ga watan Agusta shekara ta 2021. Daga nan ya bayar da umarnin a koma da malamin gidan yari har sai ranar da za a ci gaba da sauraron ƙara. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta mutuwa akan kowane mai rai. Babu wani mai rai face ya ɗanɗani ɗacin mutuwa, ya shirya ko bai shirya ba. Mutuwa tana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke gaban ɗan adam, amma kuma ɗan adam bai sani ba. Wannan mutuwar ita ce mai ɗauke ɗan adam daga gidan duniya zuwa gidan lahira, ko dai ta cire shi daga cikin wahala zuwa ga jin daɗi, ko kuma ta cire shi daga cikin jin daɗi zuwa ga wahala. Mutuwar fuji'a, wato mutuwa katsahan ba tare da na shirya ba, wannan ɗaya ne daga cikin manyan abubuwan da ke tada hankalin mutane a cikin wannan duniya. Da yawa akwai wasu mutane sun mutu a daidai lokacin da suke shirin aiwatar da wani aiki, ta yiwu wannan aikin da suke aiwatarwa a lokacin kwata-kwata ba su kawo mutuwa a ransu ba. Ba ma su taɓa tuna wani mutum da ya mutu a lokacin ba. Ta yiwu sun mutu a daidai lokacin da suke sa ran za su yi wasu shekaru masu yawa a gaba, amma ba su sani ba 'yan awanni ne ko kwa 'yan mintuna ne ma suka rage musu a wannan duniya. Malam Adam Albanin Gombe ya ba da labarin mutuwar ɗaya daga cikin makusantansa, abokinsa ne kuma ɗalibinsa ne, amma kuma
'yan awanni da rabuwarsu aka ce wannan aboki nasa ya rasu. Duba da darussa da dama da ke cikin labarin ya sa muka ga ya dace mu kawo muku shi domin mu ɗauki izina. Da kuma dukkanin al'ummar musulmi na wannan jiha ta Gombe, wallahi an girgiza dangane da rasuwar Alkasim. Musamman ni da nake magana, abin da zai baka mamaki shine Alkasim jiya da rana kusan karfe 2 zuwa 2 da wani abu, kusan karfe 3 muka yi waya da shi, ya bukaci akan na zo nan shago domin yin wani abu. To farko tukunna a sallah ya je min gaisuwar sallah sai bai same ni ba a gida. Da na zo gida na samu labari sai na kira shi, na ce lalle na ji labari ka zo min sallah baka same ni ba. Ya ce wallahi haka ne malam. Ya ce kana ina? na ce masa ina cikin gari. Ya ce da Allah to ka biyo ta gida mana, ina so mu haɗu. Na zo har gida, mun fi awa 2 da Alkasim a cikin gidan shi, a falon shi. Muna ta maganganu, yana faɗin wasu maganganu da sai yanzu nake tuna irin isharori da Alkasim yake min tun a wannan ranar. Haka muka rabu da hilami lafiya, na fita na tafi sabgar gabana. To jiya ba mu sake magana tun daga wannan ranar da shi ba, sai a jiya. To anan ne muka yi magana, ya ce na zo shago in same shi. Na zo shago na ɗauke shi muka fita muka je wasu gurare. To tun da ranan da muka yi magana ya ce min yanzu haka ya je ganin likita, amma in ya gama in ya dawo shago zai kira ni sai na zo. Bayan da ya dawo shago ya yi ta kira na zo shago na same shi muka fita. Ashe fitar da ne da Alkasim daga shago shine zuwansa shagonsa na ƙarshe, wallahi tallahi shine barinsa shagonsa na ƙarshe. Bayan da muka fita muka je muka gama abubuwan da za mu yi, sai na ce masa to yanzu ina zan mai da shi, gida zan mai da shi ko kuma shago? Sai ya ce a'a, yadda nake jin jikin nan malam gaskiya ba zan koma shago ba, mota na ma zan yi waya na ce su taho min da ita, ba zan iya tuka mota ba yanzu. Sai na ce to mu tafi gida. Da muka zo gida har ya buɗe ƙofa zai fita, na ce a buɗe mana gate din in shigar da kai yafi, ai bai kamata baka da lafiya kuma ka taka kafar ka zuwa cikin gida ba, gara a buɗe mu shiga ciki gaba ɗaya. Ya kira mai gadi ya buɗe mana gate muka shiga, na faka mota na, ya fito da kansa ya ɗauki ki ya je ya buɗe ƙofar falo, yana guri ya zauna, ni ma na zauna akan kujera, yana kan 3 seater ina kan 1 seater. Yana zama sai ce alhamdulillah malam. Na ce alhamdulillah. Ya ce malam na gode wa Allah wallahi. Na ce gaskiya ne Alkasim, amma me yasa kake ta gode wa Allah haka? Ya ce wallahi malam tun da na dawo anguwan nan bana kusan shekara 2, ya ce wallahi sau 2 ne misin ɗin sallar asuba, sau 2 ne misin ɗin sallar asuba. Ya ce hatta kai matakin da idan na fita sallar asuba na ga mutane na makwabta na duk ba su fito ba, dama na kan fita da wayata. Ya ce haka zan ɗauki wayan ɗan kikira su in ce musu ya wani ban ganka ba, wani ban ganka ba. Malam Alkasim makoci ne. Jiya ina mai da magana a gurin wani ya gaskata maganar, ya ce wallahi malam yadda ya faɗa maka haka ne, ni ɗin nan Alkasim yakan kira ni a waya ce lokacin sallah ya na fito. Na yi mu'amala da mutane masu kuɗi da yawa, amma wallahi ban yi mu'amala da mutane masu kuɗi kamar Alkasim ba, saboda mutum ne wanda Allah ya bashi dukiya amma wallahi bai ɗauke ta a bakin komai ba. Baya son duniyan nan, kullum ka zauna da Alkasim sai ya kyamatar da kai duniya. Kullum Allah ne da kullum, sai dai ba za ka yi magana da shi ba, amma sai ya nuna maka cewa wannan duniyar ba a bar a biye mata bane. Mutum mai kyauta, mutum mai sadaka, mutum mai alheri. Yaransa duka ba wanda bai ji daɗin mu'amala da shi ba, ba wanda yake kuka da Alkasim. In kaga kana kuka da shi baka da gaskiya ne, shi kuma a fagen gaskiya kuma to Allah sai dai a kashe shi, amma ba zai yi ɗagawa ƙarya ƙafa ba ko miskala zarrati. Duk abu na rashin gaskiya ba za ka samu Alkasim a ciki ba. Mai dukiya da baya fetsaranci da lalata irin Alkasim ni dai ban gani ba. Mutumin da Allah ya bashi dukiya amma irin shegantakar da masu dukiya suke yi ya barranta daga wannan, wallahi Alkasim yana daga cikin sahun farko a iya wanda ne mu'amala da su. Ya yi isharori da yawa na alamun zai bar duniya,
ya yi maganganu da mutane da yawa a jiyan nan, ya yi waya, muna mota da shi, ya yi waya da mutane sun fi mutum 10 kafin na zo na sauke shi a gida. Ina yunkurin zan fita yana sake rike ni, to na ga alamun jikinsa ya ɗan tsananta, na ga yana haki hakan nan, yana numfashi da ƙyar. Na ce masa, Alƙasim ka gaji, don ni na ɗauka irin gajiya ɗin nan ne. Na ce ka gaji, na ce ya kamata ka sha magani tunda ka ce ka ga likita, ka sha magungunan ka yi sallar magariba, ka daure ka yi magariba, don dab da magariba na ajiye shi. Na ce ita isha tana da tsawon lokaci, za ka iya kai baccinka ko karfe 10 ka farka ka ji jikin ya ma sauki sai kai sallar isha. Ya ce shi kenan malam, haka za a yi. Kuma wallahi haka Alƙasim ya yi, bai yarda ya kwanta ba sanda ya sallar magariba. Shi kenan ko wannan sallah ta magariba ita ne ƙarshen sallar shi. So duk wanda ya ainihin wato ga abubuwan da suka faru a yau, ya san me ya faru, kuma ya san cewa an yi wa al'ummar musulmi na jihar Gombe babban rashi. Iya branches da Alƙasim kadai ya bude wanda al'ummar musulmi matasa suke amfana da shi kadai, wallahi ya ishe ka alheri. Alƙasim yana faɗa min yace shi tun da yake a rayuwarsa ba a taɓa zuwa masa da maganar neman gudunmawa ko ta addini ko ta wani personal mutum yace ba zai yi ba, bai taɓa yi ba. Har yake ce min, malam baka sani ba wani zai zo maka da bukata, baka sani ba ma ko mala'ika Allah ya turo maka. Yace ba ku kuka karanta mana hadisin annabi da yake cewa an turo wa wasu mutane daga cikin banu Isra'il mutum 3 mala'ika ba, ɗaya makaho, ɗaya kuturu, ɗaya mai cutar albaras. Na ce haka ne. Yace to ai waɗannan mutane ne ƴan uwanmu kamar mu, Allah ya turo musu mala'ika ya jarrabe su, mutum 2 suka ci jarabawa, ɗaya ya faɗi. Na ce haka ne. Yace to mun yi tsammanin, ba mu da tsammanin haka Allah zai iya yi mana mu ma a wannan zamanin da muke ciki. Yace saboda haka duk wanda ya zo da damuwa sai dai ya ce bai samu biyan bukata gaba ɗaya ba, amma ya ce min ban taimake shi ba, gaskiya malam bana yi. Yace haka Allah ya yi. Muna zaune da shi ranar yake ce malam mutane sun dame ni, suna ta cewa ni kan wai wannan malamai ne suke min addu'o'i har na kai ga na samu wannan ɗaukakar. Yace kuma ka san mutanen mu in ka sun ce ma malamai suna nufin bokaye ne, ma'ana wannan boka nake bi, wannan malamin tsubbu nake bi. Yace wallahi tallahi malam tun tasowa ta na tsani boka, yace saboda mu tarbiyar izala ce. Yace duk wanda kuma ya taso a dan izala, daga cikin babbar fa'idar da zai fa'idantu da ita shine kyamar boka da bokanci. Yace a wannan fagen izala ta yi iyakacin kokari wajen nuna mutane bokaye da matsalolinsu. Yace dan haka tun ina yaro wallahi malam na tsani harkar bokanci. Yace dan haka wallahi ina rantsuwa maka da Allah malam, in ka dauke irinka da muke hulɗa kuke taya mu addu'o'i na sunna, yace wallahi in ban da irinka wallahi bana hulɗa da kowane malami a duniya, kowaye. Yace amma mutane sun kasa fahimta ta, kowa tambaya ta yake wai me nake yi Allah ya ban wannan ɗaukaka. Alƙasim yake faɗa mu wannan. Nace masa, Alƙasim ka kwantar da hankalinka, wallahi inda zaka kwana 1000 kana rantsewa mutane ba abin da kai ka samu wannan ɗaukakar, mutane ba za su yadda ba. Nace dalili shine galibin mutane ba su yadda Allah ne ke yin falala ba. Gahi kuwa Allah ya ce qul innal fadla bi yadillahi, ka sani falala a hannun Allah take. Yace mutane da yawa sun dauka tsubbace da kulumboto da hige ya suke sa mutane suke samun daukaka, ba su yarda Allah ke kaddara wa mutum alheri na duniya da lahira ba. Nace dan haka ka rabu da mutane, kar ya dinga damunka, ka ci gaba da harkar gabanka kawai. Yace haka ne malam. Saboda haka wallahi Alƙasim an yi babban rashi. Zan faɗa muku wata magana wanda ba dan Alƙasim ya rasu ba wallahi ba zan faɗe ta ba, dan na sha yunkurin zan faɗa sai Alƙasim ya hana ni. Ina so ku san duk ranar da Alƙasim ya zo wannan gurin karatu, to a ranar ina da naira 10,000. Wallahi tallahi duk ranar da Alƙasim ya zo nan karatu, to ina da naira 10,000 tawa. Muna fita da shi ya zo jikin mota ko zai gaisa da ni, shi yasa wata ran sau da yawa in ya fita baya tafiya sai mun yi sallama da shi. In kuma har ya gaji da jira na ban fita ba, wallahi sai ya turo yaransa daga shago ya kawo min har nan, ko kuma ya kira ni ya ji ina nake, na faɗi inda nake ya kai mu. Wata rana sai na ce, Alƙasim zan faɗa wa al'umma alherin da kake mu, saboda mutane su san cewa kuna daga cikin makusantanmu wanda kuke taimakon mu a harkar da'awa. Yace don Allah malam, wannan tsakanina ne da kai, don Allah malam, ba na so ka faɗi wannan abu, don Allah ka yi haƙuri malam. Wallahi Alƙasim ya hana ni faɗa.
amma yau ina faɗin wannan saboda Allah ya kai ladan zuwa ga alƙasim, sannan kuma ku shaida alƙasim masoyinmu ne kuma masoyin sunnar manzon Allah ne. Wannan kaɗan ne daga cikin alherin alƙasim. Ɗazu malam da kuro yana faɗa mai yace ranar alhamis alƙasim ya kai masa ziyara na sallah, bayan sun gama hira sun tattauna ya ɗauki naira 100 ya ba malam da kuro. Malam da kuro da bakin shi yake gaya mu. Wannan kaɗan ne daga cikin alherin alƙasim. Mutum ne mutumin kirki, mutum ne mai son a yi gaskiya. Duk abin da za ku da alƙasim wallahi in akwai ƙarya a ciki ba zai yi ba. Tazu wani yaron shi yake ce mun sun yi cinikin wani guri zai sayi wannan gurin, sai aka zagaya shi aka je aka ƙara kuɗi wa wanda aka yi cinikin da su, aka sayar musu akan su kuma su zagayo su sayar mishi. Sai ya ce kaga irin abin da mutane suke yi, ya ce so ake sai na bar tauhidi na je ina kama kame, ya ce na rantse da Allah da tauhidi na zan mutu, ya ce wallahi ba wanda ya isa ya juya ni ya sa na bar tafarkin Allah, ya ce wallahi babu shi, in Allah da tauhidi na zan mutu. Ɗazu wani yaron shi yake gaya mu, baki da baki suka yi magana da shi. Akwai wani abu da zai yi a Kano, to akwai wata matsala a Kano da ta taso wanda yake so zai je ya ɗinke ta, to amma bai sa lokacin tafiyar ba. Da suka matsa masa akan ya je, sai ya ce musu to dama yana da uzurin da zai shigo da shi Kano, amma da Allah su bari idan ya shigo zai zo sai su ɗinke wannan matsalar. Budar bakinsa sai ya ce malam na faɗa musu haka ne saboda hankalinsu ya kwanta, kar su matsa min cewa sai na je. Ya ce amma wa ya san ranar da zan je Kano malam? Muna mota da shi. Ya ce wa ya san ranar da zan je Kano? Na ce haka ne alƙasim, haka muka rabu da bawan Allah nan, da rabuwata da shi da rasuwarsa bai wuce awa 1 da rabi ba.